kaddara kawai fa ina da kawai sai na ji na faɗi rim. Kin ga wai shi kashi ya tsage. Yarabta ce Allah ne ya lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Baba Hajira ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya. Ya mutan gidan ciki da sauki. Sun ce ne miki sannu kafin su zo. Fatima Hajira ne jiki. Shi da sauki. Mai haƙuri yakan dafa dutse, abin tausayi, wayo abin tausayi. Fati, menene yake faruwa? Kwana biyu bana ganin ki a makaranta. Wallahi kin san da yake ummanmu ta dan samu matsala a kafanta. To shi yasa in ya so ya bata tafi tallan kunu ne kuma ina zama a gida. Kin san dole ni zan zauna in yi aikace da dai abubuwan da ba za a rasa ba a gida. To ni nake zauna in kin ga kuma ba lokacin da zan ce zan shirya in tafi makaranta. Okay, naga abubuwa yana ta wuce ki. Ba kya zuwa, to yanzu ina ma umman take? Umma ta tafi can wajen mai dorin nan a ƙara duba kafarta da ita da kawunmu. To Allah ya bata lafiya, Allah ya sauke. Amin ya Allah. Kaɗan ya rage abin tausayi, wayo abin tausayi. Abin tausayi, wayo abin tausayi, abin tausayi, wayo abin tausayi, kaɗan ya rage. Likita ya ake ci? Je office. Jama'a ya zan yi? So ne ke tashin da sha ruwa ma. Na kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh Allah ka shigo da wanda zai taimaka min. Ai Allah. Ayo Allah na. Kai. Allah ka ba ta lafiya wannan yarinya ita ba. Umma, ya jikin naki? Umma ya na ganki cikin yanayin damuwa ne. Kawai. Na tashi ne kawai kafan nan shine ta tashi yanzu take taimin ciwo take ta yi. Ya jikin suwai ba? A jikin suwai ba alhamdulillah ta ji sauki, dama zan dan siyo mata wasu 'yan magunguna ne shine na ce bari in biyo ta nan sai in ga jikin naki. To, wallahi tashi ne zan sha ruwa. Ai kwan gaya miki ina tashi shine kafan nan ta motsu. Sannu umma, to bari in je in kawo miki komai nan ba sai kin sha wahala ba in zaki yi amfani da abu. To Allah miki albarka, na gode. Amin umma. Wai me ya faru ne ta shiga damuwa haka? Likita hakika mun shiga cikin damuwa. Kuma mun marayu ne. Kamar da aka ce mahaifiyarmu ta faɗi ba ta da lafiya.
'yar uwata ba ta ƙara samun nasuwa a ranta ba. Ina tunanin wannan shi ne jefata a cikin damuwa. To damuwan kuma gashi ta yi lidin nata to ciwon zuciya. Tana da problem a zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, matsala da zuciyarta kana nufin ciwon zuciya ko koya? Of course yes. Amma kada ki damu. Abin da zamu yanzu in Allah da zamu yi kokari mu ga mun ceto ta. Bari rubuta miki wasu magunguna sai ki nemo su. Bari na ji su. Okay, ki yi sauri kin ji? Kar ki manta fito da baboba. Ko bari na ji na su. It's all right. Kaɗan ya rage. Wato a bisa lalaci da kika yi wajen haɗa magungunan nan. Wato kina neman ki jefa ta a cikin matsanancin hali inda zai iya janyo ta rasa rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Wallahi iya abin da nake da shi kenan. Likita ba mu da kowa. Na bi duk wata hanyar da zan bi. Na shiga na fita dan in samu wannan abin. Amma bai yiwu ba likita dan Allah ka taimaka mana ba mu da yanda zamu yi. Ki kike da abin da zaki ba da shi. Wato mutukar zaki ba da haɗin kai. Kin taimaka miki. Wani irin haɗin kai kenan likita? Ina so kada ki tashi hankalinki. Wato tsakanin ni da ke neman abu. Mutukar zaki complain kamar yadda nake so. Wanda zai ci. Ina tabbatar miki da wannan. Baki da matsala da ni. Likita kana nufin kai lalata da ni kenan? Likita Allah ya hore maka. Ya baka jin daɗi, amma ka ce ba za ka taimaka ma masu buƙatar taimakonka a lokacin da suke buƙatar taimako. Ka ce ba za ka taimaka musu ba likita. In dai sai ka yi lalata da ni za ka taimaka mana. Wallahi ba za ka taɓa yi ba. Allah da ya halicce ni ya halicce ta zai taimaka mana. Amma ga inda za ki samu magani. Kaɗan ya rage. Fatima, taimaka ragu. Koda gidanmu ne, ki daga ki saida. Gidan mana magani. Da ni da umma. Idan aka saida gidan, ko na aiki ne ma rinka yi, sai mu kama haya. To yaya, in dai hakan ne zai sa ku samu lafiya. Zan yi iya bakin ƙoƙarina akan mu sai da gida. Domin kuwa, ko da mun siyar, Allah ba zai hana mu inda za mu dinga saka faɗanmu ba. Duk halin da nake ciki, kar ki faɗa wa umma. Hankalinta zai tashi. Kwanciyar hankalinku shine abin da nake so a rayuwata. Insha Allah ba zan faɗa mata halin da ke ciki ba. Domin kuwa ni ma na san in na faɗa mata za ta damu. Duk sanda ta tambaye ni zan ce mata alhamdulillah kin samu sauki. Mai haƙuri yakan dafa dutse, abin tausayi. Wayo abin tausayi. Kaɗan ya rage. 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 Wannan jakar kuma ba, ina kika samu ta? Kuma hanyar dawowa ta asibiti na tsince ta. To kika tsince ta kika san meye a ciki kika tashi kika dan gurgumo jaka kika shigo mana da shi cikin gidan nan? To kuma bari mu gani. Umma, kin ga kuɗi ne a ciki.
Shikenan kakanmu ta yanke saƙa. To bata yanke ba. Ba za mu ci kuɗin da ba namu ba ne. Yanzu shi wadda iyar da wannan jakar tashi kuɗin nan magani nake ba ma irin namu nan ba ne. Irin kuɗin nan ne na ƙasashen waje ko? Amma sauƙi fa za ku samu abinda muka daɗe muna nema Allah ya bamu. To yanzu kika san halin shi da yake ciki yanzu da yadda wannan jakar ya je ya duba bai gani ba? An gaya miki wannan kuɗin da aka samo shi ka tsunto shi muka zo shi ne zai sa mu warke? An taɓa warkewa da kuɗin haram? An maka ci wannan ba a yi masa cigiyan mai ba a nemo cigiyan ba ya cigiyan mai shi ba. Mun ci haramun Fatima. Don haka dole ne a je a nemi mai shi kuɗin nan. A kai mishi kuɗinsa in an same shi a yi cigiya. Fatima ba a samun lafiya da haram. Allah mu kuma shi zai dube mu don shi ya ɗora mana wannan larura. Kuma shi zai ba mu sauƙi ba tare da mun ci haramun ɗin nan ba. Kin ji ko? Bai kamata a yi haka ba. Gaggauta nemo musu masu shi. Hakika haka ne Umma. Dan a lokacin da na san kuɗi ne a cikin jakan nan idanuwa na sun rufe. Hankali na ya kwanta. Amma in Allah ya da zamu ci biya har gara a cikiya a samu mai ita. Mu kuma Allah zai ba mu mafita. Dalilin neman idan aka samo mai wannan jakar in Allah ya yarda za mu samu mafita mu ma Allah zai dube mu. Sai ba mu abin da mu hakuri akan dafa dutse abin tausayi